To mai sauraro, kai a yanzu haka me za ka iya cewa a dangane da wannan lamarin da muka kawo maka? Domin a yanzu haka mutane da yawa suna ta faɗar ra'ayinsu a kan wannan lamarin. Wasu suna cewa a kama Ado Gwanja, wasu kuma suna cewa kada a kama shi domin bai cancanta a kama shi ba, sai dai idan baƙin ciki ake mai, domin kuwa wannan waƙar tasa ba ta da wani aibu, amma kuma wasu suna cewa tana da aibu. To mai sauraro muna jiran ka domin mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Shin kana ganin cewa Ado Gwanja bai dace saki wannan waƙar ba, ko kuma kai ma kana goyon bayan ya dace saki wannan waƙar? To mai sauraro muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Inna lillahi, mahaifiyar Ado Gwanja ta haifar wa mutane bala'i. Babbar magana, yanzu nan malam ya fusata ya yi kaca-kaca da Ado Gwanja. Kamar yadda yanzu a kalli wani ɗan gajeren bidiyo, ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin ku kalli cikakken kuma ku ji cikakken rahoto akan wannan batun. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka malamai da yawa sun fito suna ta kace-kace da Ado Gwanja akan sanadiyyar ya saki wannan waƙar tasa ta cas wato Kwam Asosa, inda a yanzu haka ta ɓata tarbiyyar yara. A yanzu haka mai sauraro ka biyo ma ƙarshen wannan bidiyon domin ka ji wannan cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan da Allah mai sauraro muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.